A makaranta ko a makofta in wani ya bata ma ko ka bata wa wani je ka katar da shi aluma na kuzurunta idan dai bai gane ba ya da shi da dogara ga Allah dan abinda hankali bai maka ba kashin hankali bai bayarwa abinda hankali bai maka ba kashin hankali girma bane ga babba da takuna gani tattan yaro ba girma bane ga babba da takuna gani tattan yaro laifi ne an kai ko wani ne ya bata ma dan uwa na ka sassauta hukuncin naka ka sassauta ilahu ci zuciyanka ya uwan juna ne mu yo wanda kake rainawa wata ran sai ya cece ka yo wata kike raina ta wata ran sai ta cece ki tashin hankali bai kawo ci gaba dan abinda hankali bai baka ba tashin hankali bai bayarwa abinda hankali bai baka ba tashin hankali bai bayarwa abinda hankali bai baka ba tashin hankali bai bayarwa me zai kai ka ne ka je kai fada wajen ka kwaci bakin ka me zai kai kane ka je kai kisa wajen ka kwaci bakin ka me zai kai ku ne wurin bokaye wajen ku kwaci bakin ku me zai kai ku ne ku je shara'a wajen ku kwaci bakin ku baitin kana da Allah baitin kana da Allah mai hakuri kan dafa dutse sai ya sharo mun ta da mu duniya na yau da wanne ta gobe da wanne kowa sai ya dau hakuri hakuri maganin zaman duniya abinda hankali bai baka ba tashin hankali bai bayarwa abinda hankali bai baka ba tashin hankali bai bayarwa ba tsoro akai ba zaman lafiya ake nema da kwanciyar hankali cikin al'amara amma wasu ba su gane ba zara an ba su hakuri mai makon su hakura sai su nemo rikici sai su nemo tashin hankali duk wani mai neman rikici duk wani mai neman tashin hankali mun ce bai taba ganin ta ba duk wani mai neman rikici duk wani mai neman tashin hankali mun ce bai taba ganin ta ba yawwa na ku dai lura da abinda hankali bai baka ba tashin hankali bai bayarwa abinda hankali bai baka ba